Zafin hawaye na kashi na 9. Amma umma me yasa ba za ku duba al'amarin nan ba? Yadda yake maganar dole ba ta tausayi ta raunana murya. Da Nasma da Husna duk abu ɗaya ne yayi su. Husna na da nutsuwa ban ga aibinta ba. Na dade ina yi maka sha'awarta. Yace amma umma ban ga inda aka taba yi wa namiji auren dole ba. To shikenan ka kafe ko? Ni ma yanzu zan sake maimaitawa. Ka sake daga maganar nan ba zan yafe maka ba. Shashashan wofi. Ta ja tsaki ta bar shi a gun. Ya dafa kai yana fuzar da wani huci mai zafi miƙewa yayi. Ya dinga zariya ya hada kai da garo. Idanun shi sun kada sun yi jajir, tabbas yanzu ya tabbatar da ba karamin so yake yi wa Nasma ba. Gidan yayi sanyi, dama karfin gidan da armashin sa sai in Anas na gu. Yanzu kam ya zamo tamkar mutumi kullun iya ɗakin su. In su Jazuli suka tambaye shi sai ya ce baya jin daɗi ne. Ita ma Nasma na can tana jinya. Wannan shine san maso wani. Ko a majalisa kaga mai mata zaka ga ya fita daban, duk kudinka da motocinka da kuma gidajenka. Idan baka da mata ka zamo abin zargi, dan gidanka ba kowa zai iya shiga ba. Ko siyasa ka fito ba kowa zai iya zaben ka ba saboda kawai baka da mata. Duk ilimin ka sai ka zamo abin kokonto. Matukar baka da mata, na san ka san da haka, kurum dai ina sake tunasar da kai ne. Wambi yayi shiru cikin nazarin zancen din shi, ya sassauta murya cikin nuna girmamawa. Da zarar lokaci yayi zaka ga nayi dad, ka taya ni addu'a in samu wacce za ta dace da rayuwata. Alhaji Awwal yayi murmushi. Na sani babarka za ta zaba maka, tuni na dade da bata umarni. Na san gab take da bayyanar da ita. Bambi yayi murmushi kawai tare da shaba haɓar shi. Alhaji Awwal ya miƙe, ni zan wuce, Allah ya maka albarka. Amin dad. Kalisa ce ta fito daga ɗaki ta zaman dirshin a gaban shi, ta ji duk hirar da suka yi da dad. Yayi karfin mum ta zabo maka iya ta da, don ba lalle ne ta sama maka kala irin ka ba. Ya daura fuska ta mauke. Da sauri ta dago kai ta shiga taitayinta. Kin ga nayi kama da wanda za a zaba wa mata? Tai saurin girgiza kai. Ita ma ba za ta soma ba saboda ta sani ni na wuce tunaninta. Ya miƙe har yana take mata yatsa. Ta yi ƙara da faɗin wash. Mummy Amina ta fito har lokacin tana riƙe da hannunta. Ai gare ya kashe ki. Kin fi aminta da batuna. Na gaya miki Bambi da yana da dama da daga ni har ku kashe mu zai yi. Ta miƙe. Mom, Bambi baya yi mini haka. Kila baya cikin hayyacinsa ne, zan yi mai addu'a. Sha sai ki je ki ta ci gaba da liƙe mishi. Wata rana za ki gane kuranki mutuniyar banza. Lokacin da ya dawo daga gun Nasma, to duk lokacin tana ganewa saboda tana ganin shi cikin farin ciki. Yau ma haka ce ta kasance. Ya miƙe akan doguwar kujera ta ajiye masa lemon kwali mai sanyi, ta zauna a gefe tana kallon shi. Ya miƙe ya zauna ya tsiyaye lemo a kofi ya ajiye. Ya sha ya ɗan yi murmushi yana kallonta. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ne magi mi kwanciyar ɗaukar rai. Ta ya matsa fuska, ban fahimce ka ba. Ya ce na je wajen wancan shirman ne. Wannan gidan ni ne bom ɗin shi. Kuma wallahi sai na tarwatsa shi. Ka ji tsoron Allah. Wannan wa'azin da kike mini ya zo a latti, amma ki bari in na aiwatar da abin da ke raina zan zo in saurari wa'azinki. Ta yi murmushi mai tattare da takaici. Garin wannan ɗaukar fasai ina ji sai mun ji ta zama ayyarri wata rana. Zumbur ya miƙe. Daman na zo ne na baki labari, amma tun da kin ɓata mini rai na fasa. Yana tafiya yana gaya mata maganar. Ina jin tsoron me yasa ba za ki rabu da shi ba. Dan uwana ne shi, ina ƙaunarsa, ba zan ɓata shi ina sani ba. Yadda ƙaunar mu take da ke ne yasa nake ƙoƙarin nusar da ke, dan iska ne shi, mashayi. Yanzu kan da alama Nasma ta zama kurman dutse akan soyayyar Bambi, ba ta ji ba ta gani. Ta tsare Khadija da ido. In tambaye ki mana, wai shin tunda kuke da shi ya taba yi miki zancen banza? Ta ce a'a. Kin taba ganin shi da kwalbar giya? Ta ce a'a. Kin taba ganin shi da ganye? Nan ma ta ce ban taba ba. Sai abu na ƙarshe, kin taba ganin karuwa ta zo neman sa? Ta juya ta kalli Basma wacce tun farko ta yi mata kamun dumu-dumu tana tsegunta mata. Ita kuma Nasma lokacin musamman da ta shaida mata mugwayen labarai akan Bambi. Hakan ne yayi sanadiyar da yasa Nasma ta je hawa Khadija wannan tambayoyin a gaban nata, ta juye ta dubi Basma. Kin ga abin da ta faɗa ba ta da shaida. Duk waɗanda ke kawo kushensa ban taɓa ganin wanda ya taɓa kawo mini kwakwarar hujja ba. Basma ta ce amma fa akwai rigima a cikin gidan nan namu.
Ta sake mai da kallonta ga Khadija. Bayanin da kika yi min ba sai na je na sake binciken waye Bambi ba. Yanzu sai kika ƙara saka mini sansa a zuciyata. Sannan kuma na fahimci ke ba mai ƙaunarsa bace ba kamar yadda kika taɓa yi mini ikirari. To yau Bambi bai zo ɗaukar su ba, a hanya mamaki ya saka Basma ta damu na suma da maganar har ta soma kulewa ta ce ni fa ki fahimce ni ba wai sansa nake yi ba, tausayin shi kurum nake. Wallahi yanayin ki ya nuna tsantsan san da kike masa. Shin yaushe ne kuka dinke haka ban sani ba? To sallan magariba a sashin Farida cikin sitirum ɗinta na suma ke yi wa Bambi magana cikin kuka. Ban taba jin an faɗi alkhairin ka ba. Ka sani duk abin da nake ji game da kai ban taba kin ka ba. Amma me yasa ba za ka sauya ba? Na yarda da abin da mutane ke jifa na da shi saboda in nace ba haka bane ba za ki amince ba. Amma ina son ki bani dama don ki san waye Bambi. Bani dama mu zamo ɗaya shi kadai zai wanke mini zargin. Ta dube shi zuciyar ta tabda tausayinsa idanunsa suka gauraye da sauri ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta. Ya sanyaya murya kamar zai yi kuka. Na san na gama lalacewa babu mai ƙaunata daga yayana sai matarsa. Ni ma ina ƙaunar ka ina matuƙar son ka tace a ranta. Yace na suma kice kina so na please. Ta buɗe baki da ƙyar. Bambi bai taɓa jin zaƙin sunan shi kamar yau ba. Ya kalle ta a hankali har lokacin bata ɗago ba. Dan Allah kada ka so ni da yawa. Da sauri yace saboda me? Ta ce saboda ina tsoron kada mu samu matsala. Ya jinjina kai muddin kina so na ba za mu samu matsala ba. Ki cire komai a ranki don tabbatar da cikar burinmu. Ta kaɗa masa kai kurum bata san dalili ba duk zantukansa kan raunana mata zuciya zantukansa kan zaune mata a zuciya. Farida ce ta katse su da faɗin dare ya so mai. Ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiya hannunsa karfe 10 saura tun faruwar wannan al'amarin. Sai yau suka saka juna a idansu. A harabar kaka suka haɗu ya sawo kai zai fita ita kuma tana ƙoƙarin shiga suka yi kitibis da sauri ya janyo hannunta suka koma gefe. Me yasa kwana biyu bana ganin ki? Babu komai. Ba zai yiwu ba ki faɗa mini gaskiya. Ba shi da amfani gaya maka domin ba za ka iya taimaka mini ba. Sai dai in bana numfashi zan zame miki katanga. Ta yi rauro da ido. Zan mutu. Ya Anas za ka rasa ni. Saboda kai kaɗai ne ka damu da ni. Rasa ni zai fi maka ciwo fiye da kowa ka taimake ni. Ya salam me zafi? Na faɗa soyayya. Ban san haka so yake da zafi ba ka taimake ni. Ras gaban shi yayi mugun bugawa. Yana jin wani farin ciki a can ƙarƙashin zuciyarsa. Muddin tana so na kamar yadda take ƙoƙarin sanar da ni, zan bijirewa kurarin iyayena za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don cimma burinmu. Ya sauke ajiyar zuciya cikin kallanta da alamar murmushi a fuskarsa. Cikin sigar zolayawa kike so? Kada ki yi shayi na yi alkawari zan baki haɗin kai ba zan damu da koda mutanen babban gida za su juya mana baya ba. Ta yi murmushi cikin ɗigar ƙwalla. Ni na sani kai ne kaɗai za ka fahimce ni. Shi yasa nake matuƙar son ka. Ya Anas ina son ka saboda saurin fahimtar ka. Ina son ka ya Anas ina alfahari da zamowarka yayana. Haka yasa nake son kai ma ku kulla alaƙa mai ƙarfi da shi. Kai ma in ka gan shi za ka ga mun dace da juna. Waye shi? Ya faɗa yana kallonta cikin kif da ido. Sunansa Bambi yana da kirki tun farko ne masa alƙawari zan aure shi. Shingin kirse zube a gunda sauri ya jingina da bango. Barin kansa ya so masarawa da ƙyar ya buɗi baki. Zan yi tunani zan duba. Ta jinjina kai tana murmushi. Na gode yayana kwana nawa zan baka? Maganganunta sun soma gundurarsa. Zan neme ki je kawai. Ya Anas ya haka naga ka sauya. Yayi kokarin kirkiro murmushi. A kada ki damu maganar naki na da girma. Ki je zan zo za mu tattauna. Yau Gaza na son gwada ikonsa tunda Nasma ta fara dan sakewa bari ya gani in tana yi da shi. Ya kalle ta ya ga duk ta haska yaran gidan yayi murmushin jin daɗi ya dubi Anas ta wutsiyar ido. Ya ga gaba ɗaya hankalinsa na kan Nasma yayi murmushin mugunta. Bakin maye. Ya lankwasa murya. Nasma kawo mana abinci na. Abun mamaki babu musu ta miƙe kowa na gun yayi mamaki.
Basma kaɗai ce ta ayyana a ranta akwai abin da zai faru. Ta san halin Nasma, ta san irin tsanar da ta yi wa Gaza. Ya duba Anas yana dariya. Oho, wasu dai sai dai su ga 'yan matan wasu ana haɗiyar yawo. Mu ta kowa muka gani in ta ba mu sha'awa sai mun dangwala wallahi. Jazuli zai yi magana sai ga Nasma ta ƙaraso cikin zafin nama ta ɗaga kwanon akan Gaza, gaba ɗaya ta zazzage masa tuwo miyar kuka aka. Gaba ɗaya aka ɗaushewa. Salisu ya ce, a'a, Gaza irin wannan ciyarwa haka? Ya, ai mu ma mun ɗau samfur. Aka ƙara ɗiba da shewa. Kaka ne ya fito daga sashinsa. Ku me ke faruwa ne haka? Garzali, kai kuma me haka, wani irin shashanci nake gani? Salisu ya ce, kaka, shauƙi ne ya ɗebe shi ya juya abincin a kansa. Tsaki kaka ya koma ciki, suka ci gaba da yi masa shegantaka. Ya kufula sosai kamar zai fashe, tilas ya bar musu gun. Me yasa kake santa? Basma ta tambaye shi. Ya tsagaita gudun da yake ya dan dube ta. Ɗabi'unta, kamun kanta, ita ce macen da na daɗe ina nema ta zamo abokiyar rayuwata. Na kamu da ƙaunar 'yar uwarki tun da daɗewa. Me yasa ka ɓoye mini? Saboda ita kanta bata san ina santa ba sai a wannan lokacin. Amma ta sanar da kai matsalar? Na sani, amma na tabbatar ke zaki taimake ni. Me yasa ka ce haka? Ni na sani zaki taimake ni. Ba zan iya ba. Matsalar gidanmu ta wuce tunaninka. Muddin za ku bani goyon baya ban ɗauke ta wata matsala ba. Shikenan Bambi, amma don Allah ka iya takunka, kuma zan taimake ka amma da sharaɗi. To ina sauraron ki. Duk ranar da asirinku ya toni kada a saka ni a ciki. Kada ki damu, oke? Gaya mini me ya taimakon ki na farko a gare mu. Ta ce, zan soma da addu'a. Zan taya ku da addu'a. Ya hange ta ne bacin sun fito daga motar Bambi. Ya fito Suleiman Manni. Yana ƙoƙarin nuna masa su. Bambi ya riga ya ja motarsa da sauri ya tunkari inda suke, cikin rashin sa'a suka faɗa lungun da zai sada su da unguwarsu. Tilas ya dawo ga Kamal. Ina tantama ba Bambi bane ba. Me yasa ka ce haka? Ka fa san halinsa, shi mata ba damunsa suka yi ba. Sau nawa ina cewa da kai wannan yarinyar ta bambanta da sauran mata. In kai la'akari da ɗabi'unta. Manni ya ce to zan bincika. Gidan Bambi suka nufa, kai tsaye ya zauna yana faman shan taba, gaba ɗaya hayaƙi ya turnuɗe ɗakin. Ya sha iya shan shi da bai taɓa yin irinsa ba. Kansa ya gama cazawa gun neman mafita akan Nasma. Kullum zuciyarsa ta kasa samun sukuni, ya kasa samun matsaya akan burinsa. Manni da ƙwaya suka turo ƙofa, tulin tabar da suka gani yasa suka dubi juna da Kamal a hankali. Kamal ya ce, tashin hankali. Abokina, ka lura da mutuminka kuwa? Suka yi gyaran murya. Bai kalle su ba, idanun nan a limshe. Suka nemi gu suka zauna. Manni ya zunguro shi. What's wrong my man? Ya ja tsaki ya miƙe zaune. Yau daɗi ne ya yi mini yawa. Gaya mini, ba ni labari. Kamal ya ce da shi. Ya yi murmushi. Ai ka ji komai naku na mata ne. Kun sani babu wannan a gabana. Amma kuma na ga kamar ka faɗa tarkon mai neman taimako. Ko za ka ce mini ba haka bane ba? Ya faɗa yana kallonsa. Me yasa ka yi mini wannan tambayar? Tunda na ga ana haɗawa kana warwarewa. Ba ko zaren kake ɗinkawa a gurin ba? Kai tsaye ya ce amma kai sai ka bari ranar da na gama nawa ɗinkin sai ka sa kai. Lala, ina tsoron naka ɗinkin. Bambi ya ce to ka bari, hula ce idan na sa na cire sai ka ɗauka. Ai ta manya ba a iya ɗaukar ta, kaina bisa wuyana. Kamal, ni zan wuce. Ina son ka kai kanka ga kakana. Na yi azumi, na yi nafulfulin dare, na roki Allah akan ya ba mu rinjaye a kansu. Shi yasa nake da tabbacin zai dube mu, zai tausaya mana saboda kaka ya damu da ni. Yayi bala'in kaskantar da kansa. Ke kanki kin san a mai laifi nake. Haɗuwar mu na farko da ke na je ne na yanke muku wutar gidanku. Na biyu, wannan tsohon ban san kakanki bane ba, na sa aka kama shi. Yanzu ki gaya mini, ya za a yi a bani aurenki a gidanku? Ta yi shiru tana nazarin maganganunsa. Ya kika yi shiru? Ta sauke ajiyar zuciya. Duk ranar da ka je ka ba shi haƙuri zai haƙura. Zancen yanke wuta kuma ai laifin gidanmu ne da ba sa biya. Zan yi yadda kika ce, amma ina son za ki je ki gaida Aisha matar yayana.
Kina ganin zaki iya zuwa? Ta jinjina kai. Zan je. Na yi wa Farida magana za ta san yadda za ta yi na je. Ya yi murmushi. Na gode ruhina. Ta ji kunyar kalmar da ya faɗa ta rufe fuska.